Geeks Producer. Na yau nasara a cikin soyayya. Soyayya ce. Na samu abar kauna wacce zan baiwa kaina ta zama mai ɗakina. Na kira ta da zinariya harin da ba ita zan margaya. Eke ce a cikin mafarki na da nake ta yawan kalla. San rayu da ke muradina haka ne hanyar billa. Soyayya ta kice ta zamo kadarar da nake talla. Ba zan kuma sai gida ba domin ban shirya ba. Lafazan da nake akan kauna wasu ke cewa da ni gwarzo. Sai na ce musu kar su ja maganar dan akan ki kawai na kan furzo. Tunda inda gure tunani na a idanuna ki kan yi gizo. Baki sai hau zance ba mai iya bambance. Sa'a budurwata ita ce ɗaya a cikin mata wata ke da ajiye misali ne ku ji zana gwada a halinta. Ga ta mai shagwaba a siffofi gona ba ta tamkarta. Haskenta kamar zara ba ta da abin kyara. Ni na yarda da ke a soyayya ki aminta da ni mu so juna. Ba alfahari nake yi ba a cikin masu san ki na suna. Duka wanda ya san ni ya san ki sanadin tsabar yawan kauna. A abokai har gawaye wasu na ce man na tagwaye. Na yarda da akan ki na tafiyar da ta kai zuwa jihar Borno. A fagen sauyin zuba makawa tubalin kaunar ki zana gino. Ki saka ni a zuciya ke ma karki bar ni na dinga bonono. Ni da ke yau ga mutane har abada kuma babu ware. Mai kyan siffa kike aka ma kuma kin iya ɗaura dan kwali. Ko ba kwalliya kina sheki da zubin fuskar ki na charli. Ga tsayi da dirin ki daidai a idanu kin sako kwalli. Sai dai masha Allah ya tabaraka kalli killa. Ke zana saka a dama na gimbiya na yi miki duk hidima. Tunda dai kika so ni ba shakka a cikin soyin zina girma. Bishiyar da na yi da shi baya da shi na taga shi kin kama. To karki yo sakewa alkawari ki cikawa. Ni a cikin zuciya take na sayar da ya ba sauyi kamar ya jini. A cikin hanta alaka ce daga babu gudan su kwai rauni. Ke ma haka tun a ran farko kika ce ba wani sai dai ni. Komai baki boyen ba ni ma ban boye ba. To mu rike tunan mu sai mutuwa ita ce za ta yi rabawa.